Yeah, ba mai gaskiya freestyle album Faruk. Yeah, aspiration miya saidi dan za a faɗi gaskiya rufe ido ake yi. Rashin kishi ya sa muke hangen wasu hayi. Kamata yi a ce irin su maje da kyari ake yayi. Mawaka ku ne kun yi saura galuma, marukun ku ya sa mayar da ku birin wasa. Jobless live in the studio, wa ya fada ma da zaman banza ake gasa. Idan ba rashin sana'a ba me zai mayar da ku maula wajen yan siyasa. Mutumin kirki aikinsa ne yake nuna shi. Kai magana abba kyari da na san shi. Majabadan gari na ba amma da shi suke alwashi. Kana mawaki amma ka kasa kare mutunci. Kawai kai a baka kuri kai magana ko da babu inganci. Ka cika aljifu ba damuwanka bane amma jama'a ka butulci. Dokun ce ana siyasa don riba, amma muku a tsaro ba mu yi dace ba. Sakamakon mu ai bai wuce azaba ba. Da kuriya ake dorawa, da kuriya ake saukewa. Kullum haka suke bara amma ba mu san waye mutumin kirki ba. Mun dade muna yi batun gaskiya har yanzu talaka na ruwa. Yeah, I'm done. Faruk, I'm good.